kai baba na sallan nan ba za mu tana ma fa gidan Allah na ga ma kace an so rago kai an so rago kato ma kuɗin Allah wallahi baban miliyan 2 ya sai da rabi ragon wannan rago da mai gidan mai su nake baka labari ragon miliyan 5 su na gaya ma ragon a mana na miliyan 5 cinye ragon na gaya maka kawai sai an hada ni da kai tsarin wasu mutanen ma duk kunnan sa da Allah da ka Allah ragon za hada ni da kai na miliyan 5 cinye sa kadai ban baka labari ma kai kunnan sa kadai wani mai namu mai wani mai fida da ya auna na gaya ma sai an yi kasko biyu Allah ka da ka kai rena mu bari ya rena ragon da kunnan shi za a kasko biyu wani irin ragon ragon miliyan 5 ne fa dan yin ne baba ne mutum duniya ake ne wannan banzan da wajen ta mun wani ƙaryar banzan ƙaryar wobi wai baban sai ya ragon miliyan 5 ani yanzu na dawo daga sunan baban miliyan 20 no wannan magana ma wallahi mu mai da ragon wallahi na mana hankali ya mai da mu akwai ma wallahi